Allah mai yanda ya so, kuma duk abin da ya nufa tabbas shine zaka zama. Kamar yanda mawaki Dauda Kahutu Rarara, mawaki Auta Waziri dukkanin suka zamto mawaka, sai dai duk da haka kowa akwai nasa bangare da kuma bangaren da yafi karkata a waƙoƙinsa, sannan kowa akwai kalar mabiyansa tare da masoyansa. Za mu iya cewa mawaki Dauda Kahutu Rarara sananne ne kuma shahararren mawaki ne wanda babu kalar waƙar da zai yi ba ta karɓu ba, sai dai duk da haka an fi kiransa tare da alakanta shi da shugaban mawakan siyasa a Najeriya. Duk kuma da cewa ba iya ita kaɗai ya iya ba, ya ƙware a sauran ɓangarori na sauran waƙoƙi. Idan muka duba da Auta Waziri, matashin mawaƙi mai tashi, sai dai shi ma a nasa ɓangaren an fi alaƙanta shi da mawaƙi a ɓangaren waƙoƙin soyayya, duk da cewa shi ma ba wai iya waƙar soyayya yake yi ko ya iya ba. To mu garzaya kan waƙoƙin da waɗannan shahararrun mawaƙa guda biyu suka fitar mabambanta, amma kuma waƙoƙin sunayensu ya zamto ɗaya, sannan wadda suka yi waƙe ɗin ita ma ta zamto mutum ɗaya ce wacce suka yi wa, sai dai kowa a cikin jama'a akwai kalar waƙar da tafi burge shi tare da jan hankalinsa. Tsakanin waƙar mawaƙan guda biyu, wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mawaƙi Auta Waziri, wadda waƙar ake wa laƙabi da suna Aisha. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku baituka daga cikin waɗannan waƙoƙi masu suna iri ɗaya, wato Aisha, domin bayyana ra'ayoyinku tare da yi mana alƙalanci kan wacce tafi daɗi, zafafan kalamai masu tsada tare da karyar da ruhi da sanyaya zuciya a cikin waƙoƙin mawaƙan guda biyu masu suna iri ɗaya. Sai da ke amarya, marhu dole sai tukunya, ke na baya-baya, kauye arzikin maraya, wanda ya fi gaya, shi ka sai ya bar su kwarya. Lokacin ki ne tabbas magiyanki sun yi karya, arzikin gida an goki ki ba batu na buya, inda aka ce ni ba mahaɗinsa sai ta barya. Sabon injiniyan mu ne mun tare da gidan kafa karya, na bayan bashi ne ya dau nauyin wakar ga kunji manya. Aisha diyar gwamna. Amarya Aisha, Amarya Aisha, Amarya dukarada, Amarya. Sana Amarya Aisha a dukarada, sana Amarya dan taho banda sanda. Kin za Amarya Gul Ahmad Usman ne da, haba Amarya Aisha dukarada. Mu maki tambari Amarya dangare, Amarya ta tambari Amarya. Amarya Aisha, kauna mai gyara zukata, zauna kin tabbata mata. Kamar da yadda kuka saurara, waɗannan su ne baituka daga cikin waƙoƙin mawaƙan guda biyu mai suna Aisha, amma tabbas na san akwai wacce tafi jan hankali tare da burge ku. Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section tare da yi mana liking. Mun gode.